ce ku tsumaye lokaci lamarinku yana sa ni tabbaci. Yusuf ya aka yi? In yi kula bace kan harka ta zana kai gaci. Tun dai da rabana wata rana zan samu dai rabo in ya zo. Ai lokaci. Auna mu gani. Auna mu gani. Kai. Gaban ya dalla a bari. A'a, bugu za ka yi, ai bidiyo muke yi ba hoto ba. Ba za a tsage maka yi. Bala'in nan kai wai. To za ka ci. Inda kun dauki wannan kadan alfrani ya kwana duka zai ci. Allah ta amana zai. Zai ka kali sai. Kan bala'in nan kai wai kai da sai. Ai shege barawo ne ya. Yo, wai kai. Rani. Kai. Ina nan kuma din na bara wanka. Kawai Wanka za a mai ga baya wanka. Dan ko bambura ko shege haka. Ina sabulin na aski ba tana aski za a yi. Mama Anas aka samu. Mama Anas. Gaban kyau aka samu. Allah zaka yi gaban kyawa. Mai kyau aka samu sak. Mai kyau. Mai kyau sak. Mai kyau sak. Ba shugaban kyawa ba. Mai kyau sak kawai. Na ga shi ce kamar su dan sanda. Na yi lokaci lamarin ku yana sa ni tabbaci. In yi kula bace kan